wanda yake son aljani kadimi ko wanda zai rika maka aiki to ga malam Muhammad Maiduguri kankan kat albarkacin manzon Allah in an bayar an gwada za a samu biyan bukata amma in Allah ya yarda dalilin zuwa na kuma sanadiyar ziyara kuma arzikin Annabi Muhammad za a bada wannan sirri kai ma dan uwana ka cire bakin ciki ka yi al'umma sayyidina Rasulullah shayarin domin su amfana da kai malam a bamu abinda da kai in Allah ya da iska zai zo kuma ai mu'amala da shi ta arziki a tura shi wani wuri yayi wani abu ko almajirai su sa shi aiki yayi insha Allah na'am turare alkali goma in ji malam akwai wani kaza ana kiransa fingi shine ake ce ma wake yawa wake na'am akwai kaza wake malam yace a nemi turare alkali goma a nemi kaza wake za a yanka kazan a yanka kazan kasance kana da zobe mai kyau na'am in aka yanka kazan jinin kazan za a saka a cikin gongomi ko kuma wani roba haka dai na'am sai ka jefa zobe din a ciki na'am idan ka jefa zobe din a ciki na'am sai ka zuba turaren akai sai ka bar shi na'am duk ranar da zobe din ya bushe na'am zobe din ya bushe za ka ɗauki zobe ka saka a hannunka na'am sai ka ɗauke carbi bai da wahala ya ma'asarar jinni wa alinsi wa janni da'uda wa janni yaquba qaruna to ai wannan mutane ba za su gane wannan ba za su gane ba ai dole sai an musu daki inda za su fahimta to ya ma'asarar jinni ya ma'asharal jinni wa janni da'uda wa janni da'uda wa janni yaquba wa janni yaquba qaruna din ma'anansa a duniya babu wanda ya kai shi kudi na'am biyan bukata kuma a duniya ni a tunani na fa babu abun da zaka calje ni ya dauko ma fiye da kudi babu sai aka saka qaruna nan baka ban kana so ma ka bar wajen qaruna din na'am amma dole ne sai ka ci wata ran ka ce sai ya dauko ma kudi dan ba a bugawa ana daukowa ne na'am ko kuma abu yana wani waje to kaji ba a buga kudi ka kiyaye kan wani ya ce zai ma kudi aljani dai yana dauko kudi na ma ba a buga kudi ba a buga kudi buga kudi shi ne ake ce mata tasarrufi ko to ba a buga kudi malam baya ce zai ma wani kudi na'am aljani zai sato ne na'am aljani zai sato ne na'am idan mutum yayi wurdin yaya ake yin shi in ka yi wurdin kafa 100 na'am kana gamawa zaka ji abu yana kewaye ka shine na'am to idan zaka zo ka aiki aljanin ba wai zaka yi magana da shi kaman da mutum bane a'a zaka rufe idon ka ne ka yi magana a carbin haka na'am mun ka gama wirdi ai zaka ga ka gama kawai shikenan ka aji hannunka a ƙasa na'am wayansu suna kawo akwati sai su rufe na'am kwana 7 idan ka je ka bude akwatin abin da ka nema za ka samu a ciki na'am amma idan ka nema aljana na mace wannan ba zan bayar ba saboda me yasa kana da mata dukkan ku za ku rubu da su na'am aljana na mace tana da kishi a to ai malam wanda ya ji wanda ya gani yana so ai shi zai dauka to ai wanda bai taba aure ba ma ba zai aure ba ha to wannan kai yayi ba shi ya je gani ba ina da wani wanda shi kuma ba zan bayar ba ni ma na sha fada ko jiya akwai wannan bawan Allah muna tare da shi Ahmed yake cewa malam yanzu kana da wannan abun ba za ka ba mu ba na cewa wallahi ba zan bayar ba saboda in ka ba mutum shi ya sani in kai zai yi amma zai raba ka da hanyar shiga aljanna ko zai raba ka da Allah gaba daya to mutane suna dan gani na da mutunci suna ganin ka a matsayin mai hankali da tunani akwai malaman dariqa akwai malaman ahli sunna duk ga suna akwai na shi a duk malaman mu ne suna ganin mu da mutunci suna ganin mun san abun da muke bai kamata mu bada kaza ba mu zo muna bada abun da zai zama kamar shirka ko tsafi so ba zai yi ba gaskiya mun san su amma wallahi ba za mu bayar ba saboda wani in ka ce kawo uwarsa tsafa ta ya samu kuɗi zai kai ba ruwansa to na san abin da nake yi shi yasa ba zan bayar ba shine